tuntube mu a lambar waya 080 61 11 27 48 da sha sauraro Saro ne fa matan zawa godiya barzan kamsilan da babu irinsa honorable Abdulmumin Allah ya rika ma Allah ne na saka tun a farko wakata kai ka kago na da lafiya Allah ka daɗa ta ƙaranin ka salati ga da a kwambinta a ƙara ta can harshe na jallakar da yi wauko shi ake wa aika gashi kullum burin sai gyara 'yan cikin yankin shi honorable Abdulmumin ba shi da kyashi zahiri Abdul dan sarauniya jigo ne shi yake aiki tukuru da mutane tallafa wa matasan gari cikon tafiyar ne ko da yaushe burinsa ci gaban yakin ne shirinka kai kake kishin jam'iyya da san jama'arka dan amanar tambayi da wakin tofa gaka na gidan gwamna gandoja Allah ja da nubungo sai dai zara idanu masu gardo sai dai a je muku sannu duk dagajin ku kuna ruwa kurun gumu turnu mu fata kai mana can sama ya furyar gonu ka kara zagewa ko a kullum fatan mu kai ta maimaitawa bangare na ruwa ya wadata ba wai ne ba rijiyoyin goma da kai ne ka kawo wawa har da sololi empowerment ka kawo ci gaba godiya mun daɗa Abdulmumin kai ta gaba sandar ilahir masoyan ka sa tare ma nan dar idan a aiki ka wuce ka tafi labuldozo ranka ta kamsulolin mu da ta yawa ko dan kyautar ka da ayyukan ka a tsara ma sassaka da karcin madama kai icen kirya ne daban daga wutar rammo
sai na faɗi ado dutse ɗaura ƙasa da wakin tokwai ta yi ado ado ta mai fasa tawagar a ringizo kwando Abdul Sarauni na kishin ciyaman ado so kwa yan taltalbata ta mun zame musu kirci dan sayaki bai san kururuwa kuraki honorable abdulmumin da kirkeci sai gwanki wannan baitin sa'ir ya ce da ni na waƙe sadauki Sa'id ne